Jadu Terry Nazar, shin kun san me hakan yake nufi kuwa? To ku biyo ni. Idanki yana da haske kamar tsafi, kuma jikinki yana da ƙamshi. Idanki yana da haske kamar tsafi, kuma jikinki yana da ƙamshi. Ki amince ko baki amince ba, ki ce eh ko ki ce a'a, ke kiran tawa ce, ke kiran tawa ce. Yawwa, kun ji abin da wannan waka take faɗa, inda yake cewa Jadu Terry Nazar, ma'ana idan kina da haske kamar zafi. Sai kuma ya ce kushubu tera badan, wato kuma jikinki yana da kamshi. To hakar, wato ki ce eh ya nakar ko ki ce a'a, tihimeri kiran ke karantawa ce. Ma'anar haka to hakar, wato ki amince ya nakar ko baki amince ba, tihimeri kiran wato ke karantawa ce. Yawwa, to kun ji shi yadda yake gaya wa masoyiyarsa. Fassara kalma bayan kalma. Kalmar jadu tana nufin tsafi, teri yana nufin ɗaki, sai nazar yana nufin idanu ko gani. Shine an muka hada Jadu Terry Nazar, wato idanunki na da haske kamar zafi, ko kuma idanunki kamar zafi. Ce idanunki na da haske kamar zafi. Kushubu tera badan, wato kuma jikinki yana da kamshi. Wai kushubu yana nufin kamshi, tera yana nufin naki, badan yana nufin jiki. To haka, wato ki ce e. Kalmar tu tana nufin ke, ha yana nufin e, wato amincewa. Ha e kenan, shine ki ce to hakar, ki ce e. Mu kuma ganga ki ce to hakar, ki ce e, kaman ki amince ya nakar ko baki amincewa. Ya yana nufin ko, na yana nufin a'a, kar din yana nufin yi, ya nakar ko baki amincewa kenan, wato ko baki ce e din ba. To himeri kiran, wato ke karantawa ce. To ita kenan, hi din na karfafawa cewa na ita din kenan, sai kiran ita kuma sunan yarinya kenan. To himeri kiran, wato ke karantawa ce. To kun ji yadda wannan waka ta kasance. Yawwa, ku karfafa mana gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, ku yi mana like, ku yi mana comment, ku yi mana hiya. A cikin comment ɗin ku kawai yana mana ra'ayinku da kalar waƙoƙin da kuke so mu fassara muku a gaba. Mun gode.